wannan ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Malam ni ne nake tara kuɗi amma kuma ba ni da ikon samun su a lokacin da nake so sai bayan shekaru, kamar kuɗi da ake tarawa na fansho, pencom da makamantansu. Malam akwai zakka akan wannan kuɗi, idan kuma akwai zakka ɗin to yaya za a yi? A cikin littafin al-ikhtiyarat na Shaikhul Islam rahmatullahi alai a shafi na 146 ya kawo siffofi na wata dukiya ko kuma nau'in dukiya da wasu zakka na hawa kansu wani kuma baya hawa kansu, ya ta'allaka da wani lokaci ne. Yake cewa zakka ba ta zama wajibi na farko akan dukiyar da aka sace, shine malun masruq. Dukiyar mutum ne an sace ta, maybe ta kai zakka a kaddara a ce naira miliyan 5 ne sai aka sace, shekaranta 3, 4, 5 sai bayan shekara 5 sai ta da hannun mutum, shekara 5 duka bata nan, sai ce in ta dawo abin da yake ahwat a wurin malamai shine sai mutum ya cire zakkan shekara 1 duk da ta dauki shekaru da yawa, saboda mai ba juya ta yake ba, ta fi na karkashin kulawansa, kuma ko da wannan an yi ne don a samu peace of mind sai aka ce zai cire zakkan shekara 1, kamar dukiya masruq wadda aka sace, ko kuma dainun da yake mu'ajjal alal mu'sir, ainihin bashi da yake da jinkiri, kayi tsammanin a baka shekara 1 har ya kai shekara 10 ba a bayar ba, ko abun da ya kama da haka, a wannan ba za ka rika cire zakka ba, don me, don bashi ne kai jinkiri akan wanda ka ba don bayi da halin biya. Na uku ya ce ko kuma dukiyar da aka kange ta aka hada mutum aiki da ita, haka kawai dukiyar na mutum na cikin wani akawun ko saboda bincike ko wani dalili sai aka toge ta aka hana shi bincike, aka hana shi aiki da ita, to a wannan hali ba zai cire mata zakka ba. Lokacin da aka gama bincike aka ce kudinsa ne, to anan kuma in lokacin da aka kange ya kai shekara 1 ko 2 ko 3 to zai cire zakkan shekara 1 ya samu ikon aiki da kudin, saboda wannan shekarun da ta yi bayi da iko a kai. Ko kuma dukiyar da ta bata, ba sace da aka yi bata ta yi, ita ma babu zakka a kanta, amma bayan shekaru idan aka same ta ya dace a cire mata zakkan shekara 1. Dukiyar mutum ne amma bayi da ikon ɗaukanta, kamar wanda ake tara na fansho, ba zai yi mutum ya cire zakka a lokacin ba, amma shekarar da ya karbi kuɗin ko ya yi ritaya ko ya abin da ya kama da wannan, in an ba shi kuɗinsa to a wannan lokacin zai cire zakka na shekara guda, a cikin magana mafi inganci na malamai. So da haka kuɗin da kake tambaya akai idan na fansho ne ko abin da ya kama da haka, a ka'idar shari'a za ka cire zakka, amma sai lokacin da ka samu ikon karɓan haƙƙinka to a wannan lokacin insha Allah ta'ala zakka ta hau kai. Ko kuma dukiyar da aka ajiye aka rasa ina aka ajiye ta, iya da kuɗi naira miliyan 2, naira miliyan 2 ya shekara ya kai zakka, sai je ajiye dukiyar kuma ya rasa ina ya ajiye, shekara 1 bai samu ba, 2 bai samu ba, 3 bai samu ba, bayan shekara 3 idan ya same ta to zai cire mata zakkan shekara 1, saboda me, duk waɗannan shekarun ai ta riga ta salwanta bai san ina take ba. So da haka waɗannan akasam na dukiyoyi asali ba a cire zakka a shekarun da suka tara, amma in an karɓa saboda kiyaye haƙƙin Allah to cire na shekara guda kuma shine magana mafi inganci, kauli rajihi, wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu, malam akwai zakka a kudin corporate society, kuma idan za a cire wa zai cire musu zakka din? Cooperative society, wato irin kudi da ake tattarawa ko abin da ya kama da wannan. Idan dukiya ta wani abu ne da ake na cooperative society ko abin da ya kama da haka, in mutum iya da iko akan karban kayansa a ƙasa da shekara ko zuwa shekara guda, to in ya karba a magana mafi inganci tunda tarawa ake yi, ana cire zakkan shekara guda ɗaya. Wannan ma mu duba cikin ikhtiyarat na Sheikhul Islam rahmatullahi alai shafi na 146 zuwa 147 zai cire zakka. In kuma dukiya ce ita ma mahabus bayi da iko a kanta, to duk dukiyar da baka da iko ko kana so a baka kuma naka ne, to wannan sai bayan shekaran da ka karba ake cire zakkan, in ya kai shekara guda ko kuma ya haura shekara ɗaya sai a cire na shekara guda. So da haka dukiya ta cooperative society ma tana iya shiga cikin wannan hali, kuma mai cirewa ɗin kai ne saboda naka ne, ba waɗanda suke tara kuɗin suke cire zakka ba, kai da yake naka ne haƙƙin cire zakka a kanka ne. In kuma kana tara ne baka so ka karba, za ka tara na shekara 2, to lokacin da ya kai shekara guda sai a duba ya kai nisabi a shekara guda, na'am, idan conditions
sharuɗa biyu na cire zakka suka cika akai sai a cire. Na farko shine milkan kamilan, ya zama mallakar ka ne, kana da ikon sarrafawa a lokacin da kake bukata. Wancan na farko da muka ce ba a cire musu zakka a duk shekarun saboda baka da iko a kansu, ko da naka ne ko an kange ko ya bata ko kuma an yi kulla akawun ɗinka ko kuma ka rasa ina ka ajiye, to kaga bai zama milkan kamilan ba, bai zama cikakkiyar mallaka ba, don duk dukiyar da ta shiga wannan halin tana iya wa a same tana iya wa a rasa ta. Haka dukiyar da aka sace duk ta shiga ciki. Bayan shekara 10 da sace maka miliyan 2 sai ta dawo, to sai ka cire zakkan shekara guda, saboda mai dawowanta ne zama ka mallaka cikakkiyar mallaka, amma lokacin da aka sace bai zama cikakkiyar mallaka ba. Sannan na biyu kuma ya zama dukiyar ta kai nisabi. Waɗannan su ne sharuɗa biyu. Na farko cikakkiyar mallaka da kake da ikon sarrafawa, na biyu kuma ya kai nisabi. So in kuɗi na cooperative societies da ake tara ya cika wannan sharuɗa biyu, magana mafi inganci za a cire zakka kuma kai ne mai cirewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah ina son na aika tambaya ta ga malam a taimaka a isar. Malam Allah ya saka da alkhairi, ya jikan mahaifa, ya sa su a aljanna, amin ya hayyo ya qayyum. Mijina ya rasu shekara 5, to mace ne kenan, da suka wuce, amma kirgen kwanakin idda da na yi a Gregorian calendar ne na yi, sai daga baya na ji malam ya ce ana irge ne da hijiriya ba da irge na Gregorian calendar ba, to menene matsayin iddata? Akwai fatawa ta al-mawsu'a al-fiqhiyya a mujalladi na 29 namba na 315 da 16 da 17, sun yi magana na farko akan cewa wajibi ne dukan wani abu na umarni na Allah ta'ala cewa ana aiki ne da irgena kalandar musulunci. Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Waɗannan su ne watannin da Allah ta'ala ya san su kuma ya kira su a Qur'ani. Bi ma'ana ya kira guda 12 a dunkule a Qur'ani. Sannan baya ga wannan da ya zo maganan irge da sanin kwanaki da shekaru, Allah ta'ala ya jingina wannan ne gare su da ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al-birra man ittaqa. A cikin Bakara aya ta 189 kaga sai ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Kaga dukkan lokuta da Allah ya sani ana irge ne da al-ashhur al-qamariyya, ba al-ashhur ash-shamsiyya bane, dole sai da qamariyya ake. Wannan wata da ke fitowa, shi yasa duban wata a kamawa da karewa muhimmi ne a musulunci. Don haka duk inda aka ce mace ta yi iddan wata uku, ba ana maganan January to December bane, ana maganan al-Muharram ne zuwa Zulhijja. In an ce ta yi wata 4 da kwana 10 mijinta ya rasu, ana magana akan al-Muharram ne zuwa Zulhijja. Idan ana magana akan shekaru a musulunci, shekaran ka nawa, al-Muharram ne zuwa Zulhijja. Kamar yadda ya tabbata muke cewa shekarun manzon Allah 63. Kaga 63 hijiriya ne. In ka koma Gregorian date in ka irga sai kaga ai shekarunsa bai wuce 62 ba. Saboda me a musulunci da wannan ake. Mafiya yawan mutane ma ce mutum shekaran kano ya ce 70. In an koma ne musulunci sai ga ya kai 72. So duk inda ake magana fa akan wannan Allah yake magana ba akan wancan ba. Kuma an ce yaro ya kai shekara kaza ya balaga, ana magana ne fa akan al-Muharram zuwa Zulhijja, ba January to December ba. So dole mu kiyaye waɗannan al'amura da. Arba'ata ashhurin wa ashara da aka kira na takaba, aya ta 234 a Bakara, akan wannan ake magana. Don haka suka ce duk inda Allah ya maganan kwanaki ko shekaru ko watanni, wannan yake nufi ba wanda muka saba ba, abinda Allah ta'ala ya sani kenan, kuma da shi yake hukunci da kuma shi ya kallafa mana mu bauta masa. Tambaya ta biyu shine cewa yaya matsayin iddanki? A lokacin da muka yi tafsirin aya ta 234 a Bakara mun yi bayani cewa ita idda automatic ne, ko da baki ma san miji ya rasu ba, sai ran da ya bayyana ya rasu sai watansa 5 da rasuwa sai kika ji, matukar ba kina da ciki bane kin kammala idda. Don me? Don wata 5 ya fi wata 4 da kwana 10, ciki nan kin kammala iddanki. So kula ga wannan ita idda automatic ne. An samu kuskure na irgen da kika yi, amma kuma wannan ba zai bata miki idda ba cikin taimakon Allah ta'ala, saboda Allah mai rahama ne. Kuma na biyu sai a kiyaye. Na uku kuma sai ki irga kwanakin ki ga sun cika yadda shari'a ta ce,
kwanakin musulunci a kowane kalanda ko kowane wata mafiya yawan kwanakin kwana 30 ne, mafi kankantan kwanakin kwana 29. Ba mu da wata a musulunci mai kwana 28, kaga a Gregorian kana da February. Sannan a musulunci ba mu da wata mai kwana 30 ne kadai, amma a Gregorian kana da me? Kana da wata mai 31. So kula da wannan sai ki irga ki gani, son samu ki zauna ki nutsu ki ga, tunda idan ka fara irge a musulunci a farkon wata, so in wata ya kare kwana 29 ka gama watan, ko a kafara ne ko a takaba ce. In kuma mutum ya datsi tsakiyar wata, to an fi so ya cika kwana 30 a irgensa. So kula da wannan sai ki irga wata 4 ki kaddara ta a kwana 30 a hada da 30 60 a ƙara 30 90 a ƙara 30 120 sai a ƙara 10 130. In dai kwanakin da kika zauna kika yi ta kaba din ya kai kwana 130 insha Allah ta'ala, muna fatan duk da kuskure da aka yi Allah subhanahu wata'ala ya karbi wannan a matsayin ibada kuma ya baki lada. In bai kai ba to anan ake da matsala. A wurin kirgen ta kaba misali yadda ake irgen, idan miji ya rasu min babil misal kaman a ce 10 ga Ramadan, to zaki fara idda take na ta kaba. Idan Ramadan ya kai kwana 30, to sai ki kiyaye wannan. In kwana 29 ne sai ki kiyaye. Sai muka shiga cikin Shawwal, so in kika samu ya rasu 10 ga wata, sai kika yi Ramadan ya kare a kwana 30, kin samu kwana nawa? 20 a takaba, sai ki aje 20 a gefe. Sai ki dawo ki yi Shawwal. In Shawwal ta kare a 29 days, ba za ki yi irgen 30 days ba. In ta kare 29 shikenan kin gama wata ɗaya da Allah ya faɗa. In Zulqa'ada ta yi 29 ta kare kin gama wata 2. In Zulhijja ta yi 30 kin gama wata 3. In Al-Muharram ta dawo sai ta yi 29 kin gama wata 4. Don da Allah ya magana cewa arba'ata ashhurin wa ashara, Bakara ta 234, bai ce ki kwana 100 da kaza ba, sai ce wata 4 da kwana 10. Ashe in dai kin yi watannin ko da sun kare a 29 days kwana 29 ne shikenan yayi. Don Allah bai yi ishara ga kwanaki ba, ga 4 yayi wata 4. So duk inda aka irga wata 4 ko da 29 days suka yi kwana 29 shikenan yayi. Sai ki kiyaye ana binki a watan farko bashin kwana 10, bayan kin yi watanni 3 da suka ɗoru a kai sai ki cika ta 10 ainihin Ramadan, ya zama kin yi wata 4, sannan sai ki ƙara kwana 10 a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu iya ƙara tambaya ɗaya ko a wuce a ramma. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalamu wa rahmatullahi. Allah ya ji kan mahaifa ya gafarta musu, Allah yi wa malam da Allah ramma albarka, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, sau nawa ake daina yi wa mai atishawa addu'ar yarhamukallah idan atishawa ta yi yawa a gare shi? Akwai saƙon liƙa'ul babil maftuh na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, serial an arrange din serially. A darasi na 127 yakan yace abin da ya tabbata a sunna ana ce wanda ya atishawa yarhamukallah, in yayi na farko yace alhamdulillah sai a ce yarhamukallah. Shi kuma sai ya ce me? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Shi ya tabbata a sunna. Gafarallahu lana wa lakum. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini yace duk binciken su na hadisi ba su ga wani hadisi da ya inganta da wannan ya gafarallahu lana wa lakum ba, sai dai yahdikumullahu wa yuslihu balakum, amma dai ce ba mu ga hadisin ba. San akwai wanda ya ganshi ingantacce cewa manzon Allah ya ce a ce gafarallahu lana wa lakum sai a kawo musu, amma su dai manyan malaman hadisi na duniya suka ce ba su gani ba. To yana da wahala ko abin da ba su gani ba wani ya zauna a ƙauyen fantami ya gani. Kuma sun dogara da hadisi na Ibn Majah ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 3704, da annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace yushammatul atish, ana yi wa mai atishawa cewa yarhamukallah salasan, sau 3, fa in zada idan ya wuce sai a ce mazkum, kawai sai a ce ai wannan sanyi ya kama ka ko mura ne ke damun ka, sau 3 ake yi. In yi ɗaya ya yi atishawa alhamdulillah sai a ce yarhamukallah, ya ƙara atisha alhamdulillah sai a ce yarhamukallah, ya ƙara 3 a ce ya ce alhamdulillah sai a ce yarhamukallah, in yi na 4 sai a ce to wannan mura ne Allah ya baka lafiya. Shikenan yayi sau 3 ake yi a lokaci ɗaya, sau 3 ake yi. Kar kuma ka ji yayi yanzu ka ce iya da coronavirus ko
dan yanzu mutane da cikin sauki mutum zai ga yana ce ani fa ba lafiya, zazzabi ne, mura ne, to yanzu duk sun daina faɗa. Mutum yana tsoron ya ce zazzabi ne ko mura ne a ce yana da corona wanda kuma bai dace ba. Ita cuta in Allah ya jarbi wani sai a ga da za a taimake shi ya samu lafiya. Yanzu wata fitnar da ake shine mutum ya yi jinyar ya warke kuma ya zo ana gudansa, kuma ita jinyar tana iya kama kowa, ba wani wanda ya fi karfin Allah ya jarrabe shi a cikin mu. So babu dalilin wanda ya kamu da ita ya warke kuma ya zo cikin jama'a ya zama abun kyama. Me dalilin ka kyamace shi sai Allah ya jarrabe ka? Babu dalili. In ya tabbata ya warke sai a ci gaba da mu'amala da shi yadda ake da sauran mutanen da ba su kamu ba, dan ya riga ya samu lafiya. Kuma jarraba wanda Allah ya masa yana iya yi wa kowa, ba shi kadai bane. Ni da kai Allah zai iya jarraba mu. So da haka mu yi kaffa da gudan wanda Allah ya jarrabe shi, musamman in ya samu sauki a wannan hali. Wallahu ta'ala ala. Za mu tashi darasi na 25.